ina ya samu tiriliyan 20 da wani abu da ya ranta wa bankuna, ina ya samu tiriliyan 20 da wani abu da aka ranta wa gwamnati, ta ina ya same su, nawa ne budget din shi, nawa ne total equity na Central Bank. Kada ya fito ya gaya wa mutane ƙarya. Idan aka yi bincike, mu da muke bincike a ban mu shiga mu binciken mana. Me yasa aka hana mu yi binciken? Me yasa aka hana mu mu je mu binciko? Shine zai wai Central Bank za ta dauki wanda zai bincike ta biya, dan aje a goggoge abinda za a goge a computer. Tunda nake magana kun ji ya fito yayi magana, zuwa su kai ana ta gogewa. Man Nasiru suna ta goge record din, suna ta goge record din, sannan ya fito yanzu ya ce ai trillion 370 ne yawa gaba ɗaya kuɗin ba na stamp duty. Ya zai zo ya faɗa haka? Dan me yasa tun farko bai magana ba? Sai da suka je suka goge. Ana ta goge ana gyare tsakaninsu da bankuna. Suna ta dare da rana ba kwana suke ba akan kwamfutoci ana ta goge. Yan Najeriya sun ji dukiyarsu tana hannunsu. Kuma ina so in sanarwa da yan Najeriya su sani cewa wannan stamp duty idan har ba a sa wa gwamnati a account din gwamnati an dawo da gwamnati wannan kuɗin ba, to a maida yan Najeriya kuɗin su. Kamar ya? Ai daga cikin kuɗin yan Najeriya aka ɗiba. Kuɗin kuma sun taru. Kuma duk talakan Najeriya zai samu naira miliyan 7 ko miliyan 8. Wajen mutum miliyan 200 fa na Najeriya. Kowa sai ya samu miliyan 7 ko 8. In aka yi lissafi a wannan kuɗaɗen, to a maida talaka kayansa. Amma rewar talakawan Najeriya kuɗin su, idan ba za a ba gwamnati wannan kuɗin ba, kuma ba za a bari mu binciko kuɗin da muka binciko ba, kuma zai lullube abun ya kawo wasu mutane su lullube mai abun, kuma ya samu ɗaurin gindi a wurin wasu mutane da suke kusa da mai girma shugaban ƙasa, kuma ya samu ɗaurin gindi an gaya wa shugaban ƙasa ƙarya an ɗora shi akan ta haka ya yadda, ya kuma samu ɗaurin gindi. To mu muna kira da a maida talaka kuɗinsa. In ba za a fito da gwamnati ba, ba za a mu zakulo wannan kuɗin a biya bashin ƙasa ba, a gudanar da duke tattalin arzikin ƙasa ya farfado ba, to a maida wa talaka kuɗinsa. Shikenan, guda ji ka zo da a ƙarshe, me kake ji a ranka? Kana jin ƙwarin gwiwar anya abubuwan nan da kake faɗa za su iya tasiri kan Emefiele ko tun da gashi ya dawo ya ci gaba da aikin sa bankin nan? To abin da yake bani mamaki, ni dai a sanin da na yau mai girma shugaban ƙasa adali ne, na san shi mai gaskiya ne, na san shi mai tsoron Allah ne, kuma na san shi mai girma shugaban ƙasa nan da wata 5 ya sauka daga wannan kujerai, kuma ba zai sake hawan ta ba har abada, ya gama. Saboda haka kuma na san zai koma ya zauna ne yana so ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma na san mai girma shugaban ƙasa baya so bayan ya sauka ya bi baya da ƙura, kuma na san mai girma shugaban ƙasa baya son bayan ya sauka a sa mai wani abu da bakin ciki zai kama shi a cikin zuciyarsa. Na san kuma mai girma shugaban ƙasa yana son zuri'arsa da komai har abada darajarsa ta dore. To amma a yau in aka tafi a haka za a rasa wa'annan abubuwan da na lissafa. Shine damuwata. Ina kira da mai girma shugaban ƙasa ya sani wannan mutumin bai fi ƙarfin doka ba, kuma duk inda ake zargin mutum a sauke shi, a bincike shi, shine zai nuna wa shugaban ƙasa har yanzu yana da daraja. Waɗanda suke hanawa a sauke mutumin nan sun amfana da shi ne, suna tsoro kada ya faɗi sunayensu. Tsoro suke ji in an kama shi zai faɗe su, kuma shugaban ƙasa zai ce a bincike su. Shi yasa ba sa so a kama mutumin nan. Wannan shine abin da nake so mai girma shugaban ƙasa ya sani. Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, mun gode kwarai, sai kuma insha Allah mun sake samu wata damar in akwai wani abu ma tattauna. To alhamdulillah. Assalamu alaikum.